da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Dan Alhaji ne kai kuma dakun Hajiya, mai farin jini ga ka da tarin mabiya. Roƙon da nake rabbi ya baka duniya, kai mai bauta ciki ka samu lashira ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Barka da zuwa ne maka gaji jinjiri, ka zo a cikin musulunci ba jinkiri, ka tsaya hanyar manzo na albashari, aka dai sanya ta ko'ina kai ci gari ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Allah ka sako albarka ga jinjiri, kai mishi ilimin Qur'ani da zamani, ka wadata shi da dukiya cikin gari, sa masa tausayi hakuri ya dinga taimakon bai. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. A cika zane maka murna a zashiri, rabbi ya yi ma kyauta na ga jinjiri, na ga Hajiya Fauziya a dangare, fatan da nake wata rana na zo bikin ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Kun samu farin yaro mai farin hali, mai kyau da gani mai kyawu da tozali, sai ku ba shi gata musamman ilimi, kun ku kai hakan kun gama masa duk komai. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Iyaye kun ansar murna suke ta yi, sirna nura inuwa yayi marhaba, ya ce barka barka yayi marhaba, jahidi sele shi ma yayi marhaba ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Yasira yasirin ita ma ta yi marhaba, ma barka da zuwa kaji jinjiri, komi ranar suna ta yi marhaba, ta ce barka da zuwa kaji jinjiri ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Kakanni gunka ansar sun barka da zuwa, Maryam Bara'atu sun maka barka da zuwa, Fatima Shafa sun maka barka da zuwa, kakanni maza na yin barka da zuwa, takwaranka Abdurazak barka da zuwa, mai wanki na maka barka ne da zuwa, Yusuf Joni ye maka barka ne da zuwa, Anar da Tasi'u sun maka barka da zuwa ansar. Barka da zuwa ansar dan Alhaji Garzali dakun Hajiya Fauziya yau ake bikin suna. Maman ta har ta zo barka da zuwa, dangi gurin uwa na maka barka da zuwa, Jamila Jamsu baby ta yi barka da zuwa, ranar sunan ka ta ta yi marhaba, ranar gana ga kakanni sun yi marhaba, Hawajin malele sun barka da zuwa, ranar sunan ka tabbas sun maka marhaba, Abdullahi mai lemo ya yi marhaba,